Allah ya raya irgata Ummi sabrin, ya daga darajarta Ummi sabrin, yar da ba irinta Allah raye yar farko, za ki samu lele Allah raye yar farko, Allahu ya tsare ki Ummi sabrin, ya haska martabarki Ummi sabrin, ki tashi ki yi bauta Ummi sabrin, ya zama ki yi fice Ummi sabrin, a fannin karatu Ummi sabrin, da tarbiya ma sauran ki lura ki biyo abanki da ma umanki kin ji ki karatu niyar ki karatu ki tashi ki karatu Allah ya raye yar hajiya Asma'u sabrin, ya gurin Alhaji Abubakar Talba, lokaci akan yi jira gashi ya ishe mu. Allah ya raye yan hajiya Asma'u sabrin ya gurin Alhaji Abubakar Talba lokaci akan yi jira gashi ya ishe mu sa Allah mai ba da kyauta in ya so ya yi ta kuɗi ko ya ba kamata ko ya matsa wannan sai yanda ya hukunta shi kaɗai yake yanda ya so ubangijinmu da kai da mu Allah godiya muke ma Allah da ɗo salati a wurinsa mai karama har alihi sahabbai nasa su dukan ma da mu ma bani ware ko ɗaya na saka su Allah ya raye yar hajiya Asma'u sabrin, ya gurin Alhaji Abubakar Talba, lokaci akan yi jira gashi ya ishe mu. Allahu mun sani babu abin da bai iya ba shi ya bai wa Asma'u ya fara kudu ba har ta samu babban suna irin na umma Allah raya yar kirki dan annabinmu lokaci fa bako ne mai zuwa ya sako rabbana muke roko ni bara da koko in ya karɓa sai ya yi mana ko ba mun sani ba kar mu fidda rai ga rabo rabbana yake yi Allah ya raye yar hajiya Asma'u sabrin, ya gurin Alhaji Abubakar Talba, lokaci akan yi jira gashi ya ishe mu. Allah sanya alkhairi zani cewa anti amma ki san da tsafta ita ke fitar da datti to ki san amana aka baki ta anti tarbiyyar ta har da kula ilimi ki lura ga samun murna ce nake ta yaka amma ina tunatarwa ne ni awaki duk da ka karanta ka koyar hakan ne ni na ƙara yi muku nuni a tarbiyyarta Allah ya raye yar hajiya Asma'u sabrin, ya gurin Alhaji Abubakar Talba, lokaci akan yi jira gashi ya ishe mu. suna murna na ga sun taya ku kayan nan muna murna har ma iyaye dangi suna murna lallai hakan ne Allah sanya alkhairi Allah ya auta a nan wurin zani taƙaita da waƙe dan kuma sunana Musa kenan a garin Katsina ni nan ne nake zaune wanda ke buɗata nan za ya ishe ni Allah ya raye
hajiya Asma'u Sabri. Ya gurin Alhaji Abubakar Talba lokaci akan yi jira gashi